Tun da yanzu ka kasa dirguwa da kana yanzu bari a canja kawai abin da za a yanzu kana ji ga akwai wani mai shauki can kawai wanda za ka taka kwalba ka gane za ka dan hausa man wani tudu ne za ka koya wannan mai shauki ne ni fa dama ranka shi nade wallahi ya kasa ya kamata dama an yi so yake sa ni asara wallahi zo mu je da asara an riga ma an yi ta wannan dauka ina ce wai dauka ina ce daukar da za a kalle ta dinga jiwon da leman da duk inda zan ga zuwa ka dinga jiwon da daga mu je da Allah wannan mai shauki ne sai na taka kwalba kuma kawai kwalba nake so da Allah kai ka fado akan a can ka gagare yi mun ka san na yi asara yanzu da Allah wannan makar ka san ne asara ka gane ina so ne zaka haukan tudun ka gane ka fado ta duwawun kai take akan kwalaban nan haka yake zaman da tsaro zaka yi akai jini ya fito ya shiga cikin kwalaban muna so mu tare jini ne ka gane saboda yawwa kwalaban su cika da jini ka gane Allah kake yin wannan kake kamar za ka yi kuka ne to nake da Allah faka a fara aiki kawai da Allah ni zan iya rabar da dukiya ta ko wani ko dai ku samu ka kai suna da gaba da rawan to ba ku tayi alfahari da kai wadan Allah da ranka lokaci yana da Allah abin da nake so da kai ina so da Allah ka dauko min wannan din kwalaban ka fara dauko min shi din kwalaban ka gane shi kuma sai ya zo yana faduwa inda zai fado ta kashin nashi ka gane ya tsaro ta nan ya zir ya dinga shiga cikin kwalaban shi ma ina so kai min wannan dauka da Allah ka gane ka dawo da girman Allah ya kake yi shi din sai nake so ka daukan mu ka dinga min abin da nake so dan girman Allah kai kuma ya kake min irin wannan ne kai kuma samai yawwa samai wannan loudspeaker nan ka gane ta nan gurin yawwa samai ita ta nan saboda inda zai fado ina so ta gaba da Allah ina so idan ka fado kai ihu kace wayo saboda jinin ya fi ka gane emotion din jikin ka zai bada karfi jinin ya zuba sosai kaga wanda kake kallo ne dan girman ina cewa action sai ka fado ka gane ja gaba yawwa samai ke wannan action kuma Allah haba jagaba ya kake mun irin wannan ne kan kwalaban nan fure ka fado ka gane jagaba kallon me kake kai jagaba ina ya laka mun haka jagaba ya laka kake mana mun Allah kuma wannan gudun na shine